insha Allah ina tunanin akwai kanwar kilishi Aminu J kilishi kanwarsa tana Kano kanwar yan baban gawuna ita kuma tana Nijar dan za mu tsallaka har Nijar insha Allah na gawuna ka ji afa abin da J TOWN ya ce to J TOWN za mu yi maka raddi irin nakul yan iska ka san shi yawa irin na yan kwalta naku na mutsiyata shi fa iskanci da ka gani riga ci ka fahimce ni da ka dauka ka yafa yi maka kyau za ta yi to J TOWN dan uwarka dan uwarka J TOWN da kanwata da kanwaji ne da Aminu Kilishi wallahi aljanna ta fi karfin arni kanwaji ne bara mu fara da kanwaji ne da Aminu Kilishi yan mulki ce yar iko ce yar isa ce yar masu asali ce basarakiya ce asalin G fresh idan kaga mutum ya samu basarakiya to mutum ne da yake da ilimi shi kuma G fresh dabba ne idan kaga mutum ya samu yar mulki yana da abun duniya shi kuma G fresh mutsiyaci ne idan kaga mutum ya samu yar iko to ya ta samu dan iko irin ta shi kuma ko asali bai da shi Allah bai da shi idan ka dawo kaina da kake maganar Niger kana ta balan keketuwa iskancin banza da na hobi ko da a Samihu da iyaye na suke ko da a Chadi dangi na suke ko da a Algeria suke kanwata ta fi karfin wato ainihin G fresh dalili ko shine kanwata sharifiya ce Allah ya kara mata yadda radiyallahu anha shi kuma G fresh tsinanne ne dabba ne to Allah ya tsine wa dangin G fresh albarka kai in ka isa ka ce Allah ya tsine wa dangi na albarka billahi la ilaha illa ya kalalace saboda haka a matsayin zance irin naku na yan iska zamu maka kai J TOWN kun fi gane yaran tunda kun fi ganewa dan uwarka ka je ka dauki kanwaka ta cikin wannan kogon saboda unguwarku ba an ce har nan daji ne a gurin ka je ka dauki kanwaka ta nan gurin ka dauka ka bashi ka fahimta kai ita ce na ta daidai da G idan zumunci yake so yana so idan kuma zumunci kake so zaka yi duniya cewa shi masoyin G fresh ne ai ka aihu tunda yana da awacewa shi ba bai da masoyin G fresh yanzu ai abin nufi kai ma J TOWN ka aihu in ka isa ka dau yarka ka hada da Khalid dan gidan ka hada da Khalid dan gidan G fresh ka hada aure in ka isa in dai har amintakar taku ta kai saboda duk duniya G fresh ba shi kana ji duk duniya G fresh bai da maki sama da kai Aminu J TOWN saboda kai kake daure masa gindi ake tafiya na faka dan ba aure G fresh yake ba wallahi zaman daduro yake zina ce Pro Max yake yi G fresh zina ce Pro Max yake yi ba ya magana ce wata aure ba ba haka aure yake ba zina ce Pro Max ake inganta ta da sunan zaman daduro ita ma wannan da babanta ya bayar da ita ita ma wannan da babanta ya bayar da ita ina ga a cace ya ciyo ta saboda in ba a cace ka siyo ya babu yanda za a yi ka zo ka ba G fresh ɗinka in banda dai Allah ya dine masa albarka yi wanda ya ta gaba shi ko ya tsintuwa ce zuwa a yawon sa na can gama didi ya samu ta saboda haka kai J TOWN wannan raddin mu ne daidai da nakan yan iska muka yi maka shi idan ka kara kuskura ka alakanta kannan mu masu daraja na rantse da Allah ya kaci ubanka dan ubanka aljanna tafi karfin kafiri dan watar ka bar shi dai ya ci gaba tumbele ya ci gaba da ebo yan zaman dadiro ɗinsa ya ci gaba da karnukancinsa da rahin mutuncinsa a ci gaba da iskanci kuma Allah alƙawarin Allah ne mazinaci sai ya auri mazinaciya saboda haka kamar yadda jifa yake tutiya shi mazinaci ne to Allah ya haɗa shi da mazinatai iri-iri in ya ɗauko wanne ya zaman dadiro da ita a kwana biyu sauta saboda zaman dadiro ake yi ka duba dan iska fa daga zangen za su yi aure da alfajar ya tare a gidan dan iska shi fa daga zancen aure sai tarewa haka ya je ya tare a gidan Sadi Haruna to zaman dadiro G fresh yake saboda haka ba aure yake ba mutane masu cewa wai G fresh ya aure a G fresh ya ƙara samu wata dadiran Allah ya tsine maka albarka an baka shiri ba